Nasga wancan shine likitan yana da mota Benza. Wa nake gani can gunne likitan kamar stanza. Babu shakka oga shine halayyarsa ne ya canza. Alpha guy ya ake ciki ne yanzu why stanza. Wallahi komai is normal Nasga har mota na canza kwana biyu ba mu haɗu ba na je Cosmo da Gasta. Ba wannan na tambaya ba mai cikin nan da ta kwanta an ce tana ta naƙuda amma ka ki ka dube ta. Ga ta can tana ta fama don ni ban da lokacin ta zan je kallon wasan kwallo ka san madari da basa. Kana nufin kallon wasan kwallo ya fi rayuwar ta dukkanin mace uwa ce ya kamata mu dube ta. Kaga in kai zaka iya duban ta to ka dube ta wacce in ta mutu haka shine hutu a gare ta operation za a yi mata ba su da kuɗin tiyata. Zo mu je kai mata aikin kuɗin ni zan biya mata tana shan wahala ya kamata mu taimaka mata. Ba haƙin ka bane biyan kuɗin kyale ƴan uwanta. Almusulmu akul musulmu faɗa annabi da wannan hadisin ka gani ma na zam dan uwanta. Kaga Nasga uzurin gabana ya fi haihuwarta in za ta jira na kalli wasa na sannan na huta sai na zo na duba na ga me ya kamata na mata. Mun taso tare da kai ne tun lokaci na yarinta na so na ɗaga ma kafa saboda ƙarfin abota amma abin da na fahimta yanzu ka raina mata ni ko ina girmama su ko dan darajar mamata hutu kake nema yanzu je kala yara ka huta. Ya kike ɗauko bindiga dai Nasga ka daina wannan ana tare. Yau ware ba amana ni daban ne zaka mutu yanzu domin kai ma gawarka abun ne. Sannan anti kwantar da hankalinki zaki haifi baby ko me kika haifa ya zama mai ilimi ku tsaya akan ta kawai nace ku duba ta ji kafin da ake nema a kira ni ta namba ta yon alaji ka karbo muna kawun namban mijinta.